Babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar nan ya ce babban abin da ya fi dacewa da Najeriya shine mulkin demokaradiyya. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce duba cancanta ne ya sanya shugaban ƙasa sauya sunan Maryam Shati. Majalisar dokokin Senegal ta wanke wasu manyan 'yan adawar ƙasar biyu inda ta ce yanzu suna da damar tsayawa takara. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarar kanin labaran kenan sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Yan majalisar dattawan kasar nan sun yi watsi da bukatar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta neman izinin tura dakarun kasar nan zuwa jamhuriyar Nijar bayan kungiyar ECOWAS ta ce za ta yi amfani da karfi domin maido da zababben shugaban kasar da aka yi wa juyin mulki. Yan majalisar sun sanar da matsayar tasu ce a wani zama da suka gudanar a jiya Asabar, inda suka amince da wani kuduri da ke yin tur da juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Yayin da a gefe guda suka jinjina wa shugabannin kungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS kan jajircewarsu ta maido da dokokin kundin tsarin mulkin a ƙasar. Sai dai sanatoci ba su amince da buƙatar ɗaukar matakin soji a ƙasar ba saboda wasu dalilai masu yawa da suka hada da haɗaɗɗiyar kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Nijar. A maimakon haka sanatocin sun buƙaci shugaba Tinubu ya ƙara ƙaimi ta fuskar zaman sulhu tare da sojojin da kuma da suka hambar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum ta hanyar tura wata babbar tawaga zuwa babban birnin Yamai. Babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Torre Lafaja ya ce babban abin da ya fi dacewa da ƙasar nan a wannan zamani shine mulkin demokaradiyya. Babban hafsan sojin ya bayyana hakan ne a lokacin bikin yaye manyan sojojin da aka gudanar da makarantar yaye manyan hafsoshin ta jaji da ke Kaduna, kamar yadda wata sanarwa da kakakin rundunar Birgidiya Janar Onyema Onwachukwu ya fitar. Laftanar Janar Labaja ya ce dole ne a tunasar da sojojin kasar cewa taimakon su wajen tabbatuwar da dorewar mulki shine tabbatuwar hanyar nuna kwarewa a aikin soji. Ya kuma ce babban burin kowane ɗan Najeriya a yanzu shine dorewar mulkin demokaradiyya wadda zai tabbatar da haɗin kan ƙasa da kuma kare muradun 'yan Najeriya ba tare da la'akari da bambancin addini ko na ƙabila ba. Ya kuma jaddada burin rundunar sojin ƙasar na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin ƙasar. Mambobin majalisar dattawa a ƙasar nan sun tilastawa Dr. Bosun Tijjani neman afuwarsu da kuma 'yan Najeriya game da wasu kalamai da ya a shafukan sada zumunta a baya. Dr. Tijjani ya nuna cikin mutanen da shugaba Bola Tinubu ya aike wa majalisa don tantance su a matsayin ministocin gwamnatinsa wadda ɗan jihar Ogun ne. Sanatocin sun karanto irin sakonnin da ya wallafa a Twitter, cikinsu har da na shekarar ta 2019 inda ya ce a baya alfahari da rike fasfo ɗin Najeriya da kuma Najeriya a matsayin na ƙasa. Haka kuma an karanto wani sakon da ya yi kira 'yan majalisar da shashashai game da yadda suke tantance ministoci. Ƙungiyar likitocin ƙasar nan ta ayyana gudanar da zanga-zanga a fadin ƙasar nan kowace rana tare da zaburar da cibiyoyin kiwon lafiya na tarayya. Wata sanarwa da ta fitar a jiya Asabar, ƙungiyar da halin yanzu take ne yajin aikin a fadin ƙasar nan ta ce za a fara zanga-zangar ne a ranar Laraba 9 ga watan Agusta da karfe 10 na safe. Sanarwar wadda aka fitar bayan kammala taron majalisar zartarwar kungiyar ta ce ba ta da zaɓi face fara zanga-zangar. Yayin da ta shiga yajin aikin na sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta ce lokaci ya yi da duniya za ta ga yadda taɓarɓarewar almundahana da cin hanci da rashawa a ɓangaren kiwon lafiya da ke kamari, wadda a tsawon waɗannan shekaru shine yake haifar da tafiya yajin aiki da likitoci ke yi. Ana sauraron waɗannan labarai ne kai tsaye daga sashin labarai da al'amuran. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce duba cancanta ne ya sanya shugaban ƙasa sanya sunan Maryam Shati daga cikin sunayen ministoci.
Ganduje a yayin zantawarsa da manema labarai ya ce bayan cece kuce da al'umma suka rinka yi akan rashin cancantarta a wannan matsayi ya sanya shugaban ƙasa ya nemi ya ba da shawara a kai. Saboda haka aka ba mu dama, na farko dai wannan gurbi na mace ne, na biyu wannan mace kuma daga Kano, to mu kuma mun yi hudda da wanda suka dace. Saboda haka muka ce to shikenan sai mu duba mu gani. Na farko akwai mata wanda suka taimaka mana a wajen gudanar da gwamnati. Ita Dr. Mariya Mahmud Bunkure, shin doktan nan ta mecece? Ta likitan dan adam ce, kuma ta yi kwamishina ilimi mai zurfi har na shekara 4 a jihar Kano. Saboda haka muka duba daga wannan mace ta zo daga kudancin Kano kuma suna bukatar a ɗauki 'ya'yansu, shine muka ba da sunan ita wannan Dr. Mariya. Yanzu haka tana can a majalisar dattijai ana tantance ta. To ka ji dalilin tarihin yadda aka samu wannan canji kenan. Amma da ina da yi shine a Kano ana nan ana murna saboda wannan canji da aka samu. Ganduje ya ce shugaban ƙasa ya shawarce shi akan wadda ya dace a mai gurbin Maryam Shati daga jihar Kano. Shugaban ƙasa shi kansa an nuna masa wannan abu, aka ce ya aka yi ne ga shi abin da ba ake faɗa fa. Shugaban ƙasa ya tambayi tsohon gwamnan jihar Kano, shi kai ka ba da wannan suna? Na ce sausan ne na ba da wannan suna ba. Ya aka yi kaza da kaza? Na ce ne ba ban sani ba. Saboda haka akwai bukata a canja? Na ce kwarai da gaske kuwa, domin mulki irin wannan na farko yana bukata da taku, na biyu yana bukatar sani ba bundun ba a igiya ba, na uku yana bukatar wace rawa ka taka a wajen tsaye da wannan gwamnati a siyasance. Don ka auna waɗannan abubuwa guda biyu, to ai mu ya kamata a tambaya. In dai ana so a bada wakilci daga jihar Kano, ko da wani ya bada wata shawara daban, ba shakka ana iya ɗaukar shawara amma sai a mai, domin ba mu muka san komai da komai ba. Akwai wani yana nan duk ya dace da wannan amma ba mu san shi sosai da sosai ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan jihar Kano, yayin da yake ba da ba'asi dangane da canja sunan minista wato Maryam Shati, ko kuma wadda aka sanya sunanta a cikin jerin ministocin da za a tantance. Wani masanin tattalin arziki a Kano ya ce janye alaka tsakanin Najeriya da Nijar ba zai haifar da kasar nan ɗame ido ba, duba da yadda ake yin hulɗa ta cinikayya tsakanin ƙasashen biyu. Malam Sunusi Ahmad ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da Freedom Radio, inda ya ce yanke hulɗa tsakanin su zai kawo ƙasar nan koma baya a ɓangaren tattalin arziki. Guda cikin 'yan daba da rundunar 'yan sandan jihar Kano ke neman ruwa a jallo, Nasiru Abdullahi da aka fi sani da Cile Mai Doki, ya mika kansa ga rundunar. Mutumin ɗan asalin jihar Kano ya yi saranda ne bayan da ya samun labarin ware naira miliyan 100 a matsayin tukunci ga wanda ya nuna ko kuma ya bada bayanin inda yake. A cewar 'yan sanda, rundunar 'yan sandan dai ta ce tana ci gaba da neman wasu mutum biyu, Abba Burakita da Hantar Daba, kuma za ta ba da tukuicin naira 100,000 ga duk wadda ya nuna inda suke. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga manyan kasashen duniya kan ta mika mulki ga hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum. Sabuwar gwamnatin dai a yanzu haka ta nemi taimako daga kamfanin sojojin haya na kasar Rasha wato Wagner, a daidai lokacin da adadin da kungiyar ECOWAS ta ɗiba ya cika a yau Lahadi. Daya daga cikin jagororin juyin mulkin Janar Salif Modi ne ya gabatar da wannan bukata inda ya ziyarci makwabciyar kasar Mali. Jagoran juyin mulkin mai shekaru 59 Janar Abdulrahmane Tiani, wanda ya samu horon soji a Faransa, ya ce gwamnatin mulkin sojin ba za ta ja da baya ba, har yanzu suna kan bukatar su, wato har yanzu suna kan bakarsu na jan ragamar mulkin kasar. Majalisar Dokokin kasar Senegal ta wanke wasu manyan 'yan adawar kasar biyu, inda ta ce a yanzu suna da damar tsayawa takara a zaben shugaban kasar mai zuwa. Majalisar ta kada kuri'ar yafewa mutanen biyu da a baya aka yankewa hukuncin haramta tsayawa takara.
A yanzu dai majalisar ta amince Khalifa Sel da kuma Karim wadda aka haramta wa tsayawa takara a shekara ta 2019 za su iya tsayawa takarar. Jagoran 'yan adawar kasar Usmani Sanko na fuskantar tuhuma kan aikata wasu laifuka da za su hana shi tsayawa takarar shugaban kasa. To da wannan muka kawo ƙarshen labarin sai kuma rahoton da muke ɗauke da su. Sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayyana dalilin da ya sa suka ƙi amincewa da buƙatar neman goyon bayansu da shugaba Bola Tinubu ya aika musu kan tura sojojin ƙasar nan zuwa Nijar don tilastawa sojojin komawa kan tsarin mulkin farar hula. Wakilinmu Sunusi Aibu Musa na da cigaban wannan labari. Shugaba Tinubu ya nemi goyon bayan 'yan majalisar ne cikin wata wasiƙa da ya aika musu a ranar Juma'a, inda ya bayyana musu matakan da ya ɗauka a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ta ECOWAS. Bayan fitowa daga wani zaman sirri a jiya Asabar, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da ke zaman ɗaya daga cikin dattawan ya ce sun kalli batutuwa da dama kafin ɗaukar wannan mataki. Dalilai na tsaro, dalilai na wahala da ake ciki a ƙasar Najeriya din da ita Nijar din, dalilai na alaka da mu da Nijar din. Mu tsaya mu gama da rigingimin da suke gaban mu kafin mu je mu shiga wani yaki da wata ƙasa. Duk wani mataki da za a ɗauka a je a ɗauke shi na dawowa da dimokuraɗiyya a Nijar. Amma zancen yin amfani da ƙarfin soja ko wani yanke musu wutar lantarki, wannan ba za mu yarda da wannan ba. Dr. Faruk Bibi Faruk, masanin siyasa ne a ƙasar nan, ya ce kamata ya yi shugabannin na ECOWAS su tsaya su gano inda matsalar take kafin ɗaukar wannan mataki. To ni ina ganin abin da ya fi wa wa'annan shugabanni na ECOWAS shine su tsaya su gane ina matsalar take. Matsala dai tana rashin karfin tattalin arziki da wahala da mutane suke ciki da kuma wato yaƙi da yake tuhowa ta sama daga Libya, daga raguwan kasashen duniya da makamai suka zo suka cika wannan yanki na Afirka. To idan za su iya maganin talaucin nan da maganin makaman da suke shigowa, to ba za a iya samun dama a shiga takaddama ta waye zai shugaban kasa ko kuma barar da wani bayan an zaɓe shi ba. Sai dai a cewar Farfesa Usman Muhammad cewa yayi sojin Nijar din ba su da wani zaɓi face komawa barikin komai rintsi. su sun san abin da yasa suka kifar da wannan gwamnatin, sun san kuma faransh suka ce tana musu katsalanda. Mali sun zo, Burkina sun zo, Guinea Conakry sun zo, ga su ma sun zo su yafi Faransa. Kuma ECOWAS tana da hurumin da za ta ba su lokaci ta ce su kawo taswiran dawo da Nijar hanyar demokradiyya yanda 'yan ƙasa za su yi zaɓe. Ai haka ake yi. Saboda haka ba za su zauna ba a ce sun zauna dindindin. Kuma dole ne ita ECOWAS din su dawo ta bi sauran ƙasashen da aka yi kudin ta gaya musu cewa su kawo taswira. Sai a jawo su jiki a lallaɓe su. Abin jira a gani dai shine matakin da kungiyar ta ECOWAS za ta ɗauka a ganawar da za su yi a cikin makon nan mai zuwa, da nufin sanin matakin na gaba da za su ɗauka kan maida ƙasar ta Nijar bisa turba. A yau Lahadi ne dai wa'adin kungiyar tarayyar Afirkan ECOWAS ke karewa bisa buƙatar sojin Nijar zuwa bariki. A wani bangare na nuna barazana ta fito na fito da ƙasashen yankin da ke neman afkawa Nijar. Cikin matakan da Tinubu ya ɗauka akwai kulle iyakokin ƙasar nan da Nijar, da katse wutar lantarkin da ƙasar ke samu daga ƙasar nan, da dakatar da hudar kasuwanci kamar yadda ECOWAS ta cimma a zaman da ta yi a Abuja. A ranar Alhamis 27 ga watan Yulin, dakarun tsaron fadar shugaban kasa suka sanar da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum bayan sun tsare shi a fadar. To ga da Sunusi Shaibu Musa, sunana Shamsu da Abdullahi da na karanto ke muku fatan alheri.